Abba, yanzu sai Amira ta koma kotu ta ce da ƙarya ta yi yanzu ne ta zo ta faɗa gaskiya? Ai haka ne mahaifi mata. Da ta je lahira a matsayin ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da shaida na ƙarya kuma har aka zalunci wani ko wata. Abba idan ta yi haka za ta zubar wa kanta mutunci kuma har sunan gidan nan sai ya ɓaci. To ai gwara ma mutuncinta ya zube a duniya da ya zube a lahira. Saboda indiya a duniya ne mutane kalilan ne kawai za su gani. Ko a social media aka yada ba kowa bane zai gani. Amma a ranar tsayuwa za ta je gaban Allah a gaban dukkan mutanen da aka halitta ta ba da bayani daga mutum na farko har na ƙarshe. Amira, bari ki ji, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini